wannan manoman ne mutanen ne ya taso amma idi ne ke gaya mun cewa yana tunanin ma su buga amma ni za ku rike mu kai da Allah ina bi diga ina sai ina bi diga amma bai hada da Allah subhana ba shiga uku na lallace Amadu an fara da gare ni kamar